ake aiki da Windows 10 computer ko kuma Windows 10 operating system. Kuma kamar yadda muka tattauna a baya, wannan lokacin ba za mu tattauna ne akan abubuwa guda biyu, kuma mu nuna muku yadda ake aiki da su. Abu na farko shine fara aiki da Windows 10 ɗin da kuma running apps. Kuma a ƙarƙashin fara aiki da Windows 10, abu na farko kenan, za mu yi bayani kuma mu nuna muku abubuwa guda 6. Su ne lock screen, Microsoft Edge, taskbar icons, start menu, tablet mode da shutting down na Windows 10. Sannan a ƙarƙashin running apps, abu na biyu kenan, za mu tattauna kuma mu nuna muku abubuwa guda 5 kamar haka: running app and desktop programs, notepad, da yadda ake pinning da unpinning na taskbar, da task view, da snapping future. Amma kafin mu je ga cikin darasin namu, muna roƙon ku danna mana alamar subscribe, kuma ku zaɓi ƴar ƙararrawar nan ku danna alamar all domin samun sanarwa na duk lokacin da muka ɗora bidiyoyi irin waɗannan da musu makamantansu ma. Sannan kuma ku danna mana alamar like domin samun bidiyon namu ya yaɗu gun shauran 'yan uwa su amfana. Yanzu za mu shiga cikin koyarwar tamu ɗaya bayan ɗaya. Abu na farko shine getting started with Windows 10, fara aiki da Windows 10 ɗin. Kuma za mu fara magana akan lock screen. Lock screen shine kamar misali yanda kake sa kamar ɗan mukulli ka kulle wayarka idan kana so ka je wani gun ko kuma ka aje ta ko makamancin irin wannan. To a kwamfuta ma akwai wannan damar, musamman Windows 10. Idan kana so za ka aje kwamfuta ɗinka ne ko kuma ka ɗan tashi za ka je wani gun ka ɗan yi wani aikin, kuma ba ka so wasu su taɓa ma ita ko su yi ma aiki da ita, su kawai abin da za ka yi shine sai ka yi locking ɗinta. Kuma yanda ake locking ɗin ya bambanta, akwai hanyoyi biyu da ake bi a yi locking na Windows 10. Abu na farko shine za ka iya danna a cikin keyboard ɗinka akwai alama ta Windows, kamar wannan alamar kenan ta jikin screen ɗinmu, sannan ka haɗa ta da alphabet L. To wannan zai nuna ma inda za ka yi locking ɗin system ɗinka. Ko kuma kamar yadda yake a tamu, za ka danna control da kuma alt da kuma alamar delete. Kana dannawa zai kawo. Sai abu na biyu, Microsoft Edge. Windows 10 operating system yana zuwa da Microsoft Edge, wato browser ce kamar yadda ka san irin su Opera ko Firefox ko Chrome, Mozilla da dai sauransu. So ita ma wannan browser ce wadda take zuwa da Windows 10. Amma ita wannan browser ɗin tana da wasu features da yawa waɗanda shauran browser suka rasa, wanda insha Allah a darussanmu na gaba za mu nuna muku abubuwan da suke cikinta. Kuma idan ka yi installing na Windows 10 naka, za ka ga desktop naka ya sha bamban da irin nawa yanda yake. Sanda misali za ku gani ga wasu icons nan daban-daban, kasancewa na ɗaɗɗora wasu abubuwa bayan na yi installing nawa. Amma abubuwan target da za ka gani ko kuma abubuwan da mafi akasari aka fi gani shine abu na farko, wannan Microsoft Edge ɗin za ka ganta gata nan, da kuma recycle bin, da kuma network, sai daga sama this PC za ka iya ganin abubuwa guda. Dai wannan desktop fuskar kamar screen naka kenan, da kuma daga ƙasa daidai gurin taskbar duk za ka ganta a guri biyun nan. Sannan idan misali baka so ka ganta a nan gun, to hanyar da za ka bi shine kawai kai hau kan daidai ɗan icon ɗin nata, sai kai right clicking a kai, da ka yi right clicking ga guri nan da aka sa unpin from taskbar, kana taɓa shi za ka ga ta ɓace. Yanzu bari mu taɓa ku gani, kun ga ta ɓace daga jiki. To haka zalika idan kana so kuma ka dawo da ita, kawai sai ka je kanta ko a ina ne ma ka ganta, da ka taɓa kanta ka yi right clicking, sai ka je ka zaɓo inda aka sa pin to taskbar, gashi daga nan kuna gani, da ka taɓa shi kun ga gashi nan ta dawo, ga ta daga nan gun. To amma kasancewar mun yi unpinning nata, mun cire ta, mun kuma dawo da ita, shi yasa ku ganta daga can ƙarshe. Amma wannan ba wani matsala ba ne, kawai abin da za ka yi da ka hau kanta, za ka yi left clicking ka danne, sai ka matso da ita, sai ka dawo da ita inda kake so.
wannan shine taskbar. Sai abu na uku, taskbar icons. Taskbar icons, daga nan ƙasan za ku ga wasu icons nan daban-daban. Misali, gashi daga farko start menu, search bar, Cortana, task view, da su wannan browser ɗin da muka yi bayani a kanta da Chrome da file explorer, duk wayannan abubuwan su ne taskbar icons. Sannan shi kansa nan gurin ɗin da kuke gani da mai ɗan duhu-duhun nan haka, ko in ce baki kamar layi haka, shi kuma shi ake kira da taskbar ɗin. Kana so ka dinga shiga su nan da nan, to za ka iya zuwa kamar yadda muka yi pinin ɗin nan, kawai ka je kan abin da kake so direct da ka kunna kwamfuta ɗinka, ko kuma kawai sai dai ka yi ƙasa ka shige shi, sai ka yi pinin ɗinsa to start ko to taskbar, shi ne za ka gan shi a nan wurin. Kun ga daga nan duk aikin da muke yi kawai da mun dawo muna dannawa kan abin da muke so mu shiga, kawai za mu shiga ne. So wannan shi ne taskbar da kuma taskbar icons. Icons ɗin su ne waɗannan abubuwan. Sannan sai abu na gaba shi ne start menu. Start menu ga shi daga nan ƙarshe, daga lokon nan. Idan ka shiga start menu kamar yadda ga shi nan kuna gani mun shiga, wannan abubuwan daban-daban da za ka gani za mu yi muku bayaninsu, amma ba za mu tsawaita bayani nasu dalla-dalla ba yanzu, amma zuwa cikin bidiyos namu na gaba za mu tsawaita bayani a kansu. Wayannan abubuwan na farko da kuke gani za ku same su a duk lokacin da ba sai kun sa su ba, kawai duk lokacin da kuka yi installing na Windows 10 operating system za ku gansu a nan gun. Abu na farko shine power, wanda in ka taba kan shi zai baka damar ko ka sa kwamfuta ɗinka a sleep, ko kai shutting down nata, ko kai restarting. Sannan kuma ga setting shine zai baka damar ka je duk inda kake so kai saice-saice a cikin kwamfuta ɗinka. Ga picture, ga kuma document da Microsoft. Sannan kuka zo kuka yi sign in nashi, ko in ce sign up nasa a jikin kwamfuta ɗinka, to shine direct za ku ga in ka sa da hoto, kamar mu daga nan za ku ga akwai hoton mu a jiki. So in ka sa da hoto za ka gani, in baka sa da hoto ba ma za ta nuna ma dai cewa ka yi sign in. Daga nan kuma gefe abubuwan da kuke gani, daga sama abubuwan da ka shiga na ƙarshe su ne za ka gani daga sama. Gashi nan kamar yadda aka rubuta recently added, su ne za ka gani daga sama. Sannan waɗannan na ƙasan must use, su ne kamar application da wasu softwares da kai kafi yawan shigar su a cikin kwamfuta ɗinka, su ne za ka gan su a must use. Sannan in kai ƙasa kai scrolling za ka ga shauran abubuwa daban-daban, wanda idan ma ka yi installing na wani application ne kana ƙoƙarin nemo shi, to wannan gun zai baka damar ka nemo application ɗinka cikin sauƙi ba tare da ka je kana ta duba-duba ba, ko kuma kai searching ɗinsa a cikin search bar naka, direct za ka je zuwa kan abin da kake nema. Sannan idan misali abin da ka buɗe, ko in ce kai installing ɗin shi ko kake nema, za ka shige shi. Idan alphabet ɗin shi misali ya fara da W ne, to kun ga W yana can ƙasa. To kawai abin da za ka yi sai ka je, ga misali za ku ga daga nan gun ga alama nan ta Q, daga daidai wannan gurin ga alama nan ta Q, daga kuma ƙasa ga alama nan ta R. To duk inda ka taɓa a cikinsu wayannan zai kawo ma ragowar alphabet ɗin, ta yadda direct za ka je gashi nan da muka taɓa kun gani. Idan sunan application ɗin ko wani abin da kake nema yana sunan shi ya fara da W ne, to kan W ɗin nan kawai za ka je kana dannawa, ba sai ka ta scrolling zuwa ƙasa ba, zai kawo ka cikin nan. Kamar misali a nan akwai notepad, ina neman notepad kuma ban gan shi a wannan ƙasan ba, wato a taskbar icons nawa. To kawai abin da za ka yi sai ka yi ƙasa, sai ka zo wajen Windows accessories, za ka samu ga notepad naka nan. So kun ga wannan hanya ce mai sauƙi da za ka bi wajen nemo ko application ko kuma makamancin irin wannan cikin sauƙi ba tare da ka sha wahalar nema ba. Sannan wannan abubuwan da kuke gani a gefe za ku ga yayi kamanceceniya da na Windows Edge ko H.1, su ake kira da tiles, suke baka damar saurin shiga ka yi aiki da su
to haka su ma wa'annan tiles ɗin su ma haka suke. Kuma su yawanci bayan ka installing na Windows 10 operating system naka za ka gansu su ma an sa masu, sai dai kana da damar da za ka caccanja musu guri ko kai grouping ɗinsu ko ka ƙara girmansu ko makamancin wannan, kuma direct ka cire su daga wannan start menu naka. Ta yadda kwa za ka yi adjusting nasu ko ka sassauya musu guri shine kawai da ka hau kan abin da kake so kai adjusting nasa, kamar Microsoft Edge namu a nan kun ga yana daga ƙasa, daga nan saman kuma ga guri ne, to muna so mu mayar da shi sama, kawai sai kai right clicking ka rike shi sai ka matsar da shi sama sai ka saki, kun ga ya dawo daidai gurin nan kenan. Haka nan shi ma wannan photos din za mu iya matsar da shi mu dawo daga nan gefen mu aje shi, ko kuma shi kan shi gaba ɗaya background din na start menu kamar daga nan kana taba zuwa ƙarshen shi za ku ga gashi nan ya nuna alama za mu iya ƙara mai girma, to da ka yi right clicking ka danne sai ka ja shi, ko left clicking kenan ka danne sai ka ja shi zuwa da tsawon da kake so, yanzu za mu iya bar shi haka. Haka nan kuma za mu iya dawo da shi zuwa ƙasa da yanda a da yake, so wannan zaɓin ya rage naka. Sai abu na gaba, tablet mode. Tablet mode kamar waɗanda suke da waya tablet, to Windows 10 ya ba su zaɓin, ko in ce ya ba su damar za su iya amfani da kwamfuta ɗinsu ta zama kamar wannan tablet nasu, kamar suna aiki da ita. Amma kuma akwai wani sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗin shine ya zamana cewa idan kwamfuta ɗinka ba ta da touch screen features, to baka da damar mayar da Windows 10 naka tablet mode, saboda idan ka mai da shi tablet mode kaga still kenan zaka ci gaba da amfani da mouse naka kenan, wanda hakan kenan bai da amfani. Don haka idan kwamfuta ɗinka ba ta touch screen features, to sai ka haƙura, wannan features ɗin ba naka bane. Idan kuma tana da shi, to kawai abin da zaka iya zuwa search bar direct ka je ka nemo tablet, ko kuma ka je start menu naka ka tafi ga setting, ka je gun system, daga nan ƙasa ga guri nan da aka rubuta tablet gashi nan, so sai ka shiga. Sai abu na gaba shine yanda ake shutting down na Windows. Akwai wani mistake da wasu suke yi, wasu suna kawai zuwa gun switch, wato kamar madanni na kwamfuta, kawai su dinga danne ta direct sai ta mutu. To wannan gaskiya yana matuƙar kashe ita kwamfuta din. Na farko zai lalata batirinka, sannan hard drive ɗinka shi ma zai samu matsala, duk sai ka canja su lokaci guda zaka ga gaba ɗaya suna misbehaving. Don haka akwai hanya biyu da zaka bi wajen kashe kwamfuta ɗinka. Abu na farko shine zaka iya zuwa direct start menu naka, gashi nan daga farko inda aka sa power, kana taba shi zai nuna ma zaɓi guda uku. To wannan zaɓin na shutting down shine direct zaka shiga kawai kai shutting down na kwamfuta ɗinka, ko kuma zaka iya danna alamar alt a jikin screen a jikin keyboard naka, da kuma alama na F4 kana dannawa gashi nan zai kawo ma shut down Windows. So shi ma anan kana da zaɓi, gashi nan kana tabawa zai nuna ma na farko switch user, ko sign out, ko sleep, ko shut down, ko restarting. So kawai tunda shutting down zakai, kana danna OK, shikenan zaka tafi zuwa shutting down. Wayannan su ne yanda ake amfani da Windows 10 for basics kenan, kan abubuwa guda biyu. Su ne running apps and desktop programs. Su running apps su ne kamar wasu application ko softwares da daga bayan kayi installing na Windows 10 naka zaka saka su. Kamar misali Office shine ya haɗa irin su abubuwa wajen guda 5 zuwa 6. Yanzu ka zo daga nan zaka ga irin su PowerPoint nawa, Word, Typing Master, YouTube Player, da kuma irin su Google Drive da irin su Access. Duk wayannan su ne running apps wanda ba za ka same su a cikin kwamfuta ɗinka ba bayan ka installing na Windows 10 naka, sai dai in ka ɗauko su direct daga Microsoft Store. Su ne running apps. Desktop programs kuma
su ne kamar wasu programs wanda ita kwamfuta ko kuma shi wannan operating system ɗin yake zuwa da su, kamar irin su email gashi nan, photos, Microsoft Store, irin su wannan play ɗin wani kamar game ne haka, da kuma irin su movies and TV ɗin nan, da kuma irin su notepad da muka nuna muku shi. Gashi a nan ƙasa notepad. Kuma sannan wani bambanci da ake samu, yanzu kun ga da muka shiga cikin notepad namu, za ku ga iyayen da ya buɗe ɗan kaɗan ne ya buɗe, ba bai kai kaso 4 cikin ko kaso 2 cikin 4 na screen namu ba. To kun ga wani sabon features kenan na Windows 10. Idan da a Windows 8 ne ko 7 ko makamancinsu, kana buɗewa gaba ɗaya screen ɗin zai rufe, ko wayannan taskbars ɗin ba za ka gani ba, gaba ɗaya screen ɗin zai buɗe. So wannan wani feature ne ma na Windows 10 wanda shi ma abu ne mai daɗi. Wannan shi ne bayani akan running apps da kuma desktop programs da kuma notepad. Sannan pinning da unpinning na taskbar yanda ake yin su mun nuna muku shi a baya, amma kamar yanzu misali, yanzu ga wani Excel namu, idan kana so misali Excel ɗin nan baka yawan aiki da shi, kana so ka cire shi daga nan, kawai abin da za ka yi sai ka je ka hau kan shi, kana hawa sai ka yi right clicking, ga guri nan da aka rubuta unpin from taskbar, sai ka yi unpinning. Kana unpinning gashi nan daga ƙasa kuna ganin yanzu babu shi ya ɓace. Haka nan word ɗinmu shi ma da kai right clicking nashi, ga guri nan da aka rubuta unpin from taskbar, kana yin unpinning za ku ga gashi nan babu shi, sai space da suka ban mana ana. To haka nan idan kuna so ku kuma ɗauko su, sai ku je direct ga su nan kamar a nan gashi nan word namu, kana hawa kan shi da kayi right clicking gashi nan zai nuna ma move ko kuma pin to start. Wannan pin to start ɗin shi abin da yake nufi shine za ka yi pinin zuwa nan gun, amma mu abin da za mu yi zuwa pinin zuwa taskbar namu. To da ka zo mu a gurin da aka sa pin to taskbar, kana yin pin nashi gashi nan kun gan shi daga nan ya zo. Haka nan kuma shi ma wannan Excel namu, idan muka zo muka nemo shi gashi daga nan, da kai right clicking akan shi, ga guri nan da aka sa mo, ga guri nan kuma da aka sa pin to taskbar, kana yin pinin nashi a nan sun komo. Kuma za mu iya mai da su wancan position ɗin da suke ta hanyar left clicking akai kwai dragging nashi zuwa inda da yake ka sake shi. Wannan ma gashi nan kana zuwa inda da yake sai ka sake shi. So wannan shine yanda ake yin pinning da unpinning na icons. Sannan task view shi kuma shine wani features da Windows 10 take da shi ƙari akan yanda shauran Windows suke. Wannan abin da kuke gani gashi nan daga ƙasa, za ku ga ma ya rubuta task view, shine task view. Shi task view shine kamar duk wasu ayyuka da kake yi direct, idan kana so daga wannan aikin ko kuma recent aiki da kai ko most recent ko makamancin irin wannan, da ka taba shi direct zai nuna masu. Kun ga anan ga abubuwa guda kusan 3 da na bude nake aiki da su a yanzu recent kenan, kuma in ne kasa gashi nan kun ga wayannan su ne na daga can baya ko wasu kwanaki da na yi aiki da su. Wannan shine task view, zai baka damar ayyukan da kai a kwanaki da yawa ma direct da ka zo kai ka taba kan shi, ka je cikin su, zaka scrolling zuwa kan aikin da ka yi shi a can kwanaki, ka zo kan shi da ka taba kuma zai bude ma ka ci gaba da aiki. Kun ga yanzu misali a nan gun abin da suka nuna mun now din nan da suka nuna shine kamar wayanda ne aiki da su yanzu. To idan na ce zan yi ƙasa kun ga early today, ga yesterday, ga April, ga March, ga waye. So duk wayannan kwanakin da kuke gani, task view feature ya bani damar na scrolling, na zo na bibiyi wannan ayyukan da nayi, in gyarawa zan, in kuma zan koma kai ne to da sai ne. Wannan shine task view. Sannan snapping features shine misali yanzu na bude abubuwa kamar guda 2 a cikin kwamfuta ta, amma bari in ƙara bude Word. Ga Word ɗina na bude, zan bude Excel,
ga Excel na buɗe. To idan ina so in haɗa su biyu din na aiki da su, kawai abin da zan yi shine sai in zo daga sama kan misali shi wannan word ɗin. Da ka zo daga kan shi kawai sai ka left clicking a kan shi sai ka riƙe sai ka yi dragging zuwa gefe. Amma gefen kar ka kai shi can ƙurewa, za ka zo daga nan gefen in abu biyu kake so ka aje su a gefe da gefe kenan. Za ku ga ɗan wani alama nan ta fito daga gefe ta raba screen ɗina biyu. Kawai kana sakinsa zai tsaya a gefe. Daga nan gefen kuma shauran abubuwanka da ka buɗe sai ka zaɓi wanda kake so shi ma sai ka buɗe shi. Kamar ga Excel na wani shi ma na buɗe shi. So wannan shine snapping features. Kuma snapping features ta ba da damar za ka buɗe application ko kuma wani abubuwa naka da kake aiki da su aƙalla guda hudu. Ta yadda za ka buɗe su hudun kuwa shine kamar yanzu shi wannan word nawa. Idan kana so ka buɗe su hudu, ga daga can jikin loko na rike shi na kai shi, za ku ga kaso ɗaya cikin hudun screen ɗina ya ɗan yi wata alama. To kana saki za ku ga gashi nan ya bani damar zan iya kuma buɗe wani a ƙasan wannan word ɗin nawa da na aje shi. To don haka duk wanda na buɗe yanzu a gefe, misali na buɗe wannan, kun ga ya je min daga gefe ya cike min ragowar daidai gun nan kenan. Haka nan shi ma wannan Excel ɗin nawa, idan na zo daga can sama daga loko na riƙe shi, gashi nan ya nuna min alamar kaso ɗaya cikin hudu na screen ɗina. Kana saki za ka ga ya zo gefen ya tsaya. To haka ina da damar da zan kuma buɗe wani abin a nan gefen shi ma na kuma aje shi. So wannan shine snapping feature na Windows 10 wanda ta zo da shi. Kuma kamar yadda muka gaya muku, wannan basics ne muka tattaba akan wannan abubuwan da muka yi muku bayani. Amma a darsanmu na gaba, ɗaya bayan ɗaya duk za mu daɗa shiga cikinsu, za mu daɗa buɗa muku ku ga yadda abubuwan suke, da kuma sannan kar ku manta ku danna alamar like domin ci gaba da ƙarfafa mana gwiwa muna kawo muku bidiyoyi irin wayannan. Wannan shine darasinmu na ƙarshe, sai mun haɗa darasi na gaba. Mun gode.